gwamna ubangiji ya taimake ku, ya taimake ka, ya taimake matarka, ubangijin Allah ya saka muku da alheri, Allah ubangiji ya taimake ku da abin da kun kai niyan yi mana. Mun zo an ba mu fom kyauta ba tare da mun ba da ko sisin mu ba. Muna miƙa godiya sosai ga Dr. Nafisa tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi bisa ga wanga tallafawa da sun kai muna. Mutanen Bunza muna miƙa godiya ga Dr. Nafisa Nasir Gwandu akan abin da ta yi muna. Mafi gaskiya da iya magana, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah bai gushe ba yana taimakon bawan shi, matukar bawan yana taimakon dan uwan shi. Wannan yasa matar gwamnan jihar Kebbi Hajiya Dr. Nafisa Nasir Idris kauran gwandu ta ɗauki nauyin koyawa kimanin mutane 500 sana'o'i daban-daban a garin Bunza, sun kun fara karɓar horo ga dangadan a fannonin sana'o'i daban-daban. Akan haka mutanen suna cike da farin ciki da jin daɗin wannan karamci. Sun yi jinjina da mika godiyarsu ga matar gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris kauran gwandu. Hajiya Nafisa matar gwamna, muna miki godiya ga abin da kin kai muna cikin Bunza. Ke samu cikin sana'o'i, Allah ubangiji ya taimake ku. Na Nanas Foundation inda nake koyon cosmetology. Zan mika sakon godiya zuwa ga matan mai girma gwamna ta ganin cewa wannan damar da ta kawo mana har gida ta hanyar raya matasa maza da mata ta dogaro da kai. Muna mika sakon godiya tare da yi mata fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Ba mu taba samun gwamnatin da ta ba mu tallafi kamar gwamnatin Dr. Nasir Idris NUT kauran gwandu. Muna miƙa godiyarmu ga Dr. Nafisa Nasir, ubangiji Allah ya saka da alheri, ya kare ki da dukkanin wani sharri. Muna miƙa godiyarmu sosai, ubangiji Allah ya shiga tsakaninki da maƙiyanki. Muna gaskiya na ji daɗi sosai, ubangiji Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Duk wanda ya koya maka abin da zaka ci gaba da shi, gaskiya ba karamin masoyinka na ba. Insha ma Allahu rabbi muna nan muku 2027 4+4 ni ma na daga yatsa biyu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara darajanta ta, kuma mun gode a faɗa mata muna godiya mu mutanen Bunza, kuma Ubangiji Allah ya gwada mana 27 muna bayan ta, muna bayan kauran gwandu ba ko mu kauran gwandu. Allah ya gwada mana ranar nan.